ladan wallahi ba sai inda ya kanime shi ya ce ko kuma ta kare an duba shi gurin nan ba za ku bashi Allah ya tsora mutum ba official bane kawai bari ka gani ni zan to ɗaran ɗin da kai اللهم ربنا عليك توكلنا واليك انبنا واليك المصير. اللهم ربنا اغفر لنا نورنا فاغفر لنا انك على كل شيء قدير. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته سوره المسلمين. kamar yadda aka ce an ce wani abu kaɗan game da zagayowa ko zuwa wannan rana sai dai mu ce mun taru a wannan guri saboda bayyana halitta sallallahu